Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka wato KKT Arab TV. Inda muke ci gaba da kama kuma manyan suruka da manyan lakunna a cikin ikon Allah kuma da izinin Allah. Da Allah wannan bidiyo ne muna roƙon da yan uwa da Allah da adauri ayi like dinta ayi sharing saboda yan uwa su amfana saboda karfin maganin da muhimmancin maganin duba da muna cikin wani lokaci wanda in baka ji can a ce mai ya kama wancan baccan ka ji an ce mai ya ta kama wancan to shi yasa muka yi nazari muka ce bari mu kama ku wannan babban magani mai girma wanda insha Allah take yanki da mai ya kama yaro ko yarinya ko ma babba ne da mai ya kama shi aka aikata mai wannan sirri insha Allah take yanki zai samu sauki a cikin ikon Allah da ikon Allah to da farko yan uwa abinda ake da bukata a cikin wannan sirri za a samu jib da kasa kamar yanda kuke gani ga iccen nan ga sauyen nan ga kugayen sauyoyi ne jib da kasa idan aka samu jib da kasa za a dan sanya ta a cikin ruwa kadan za a dan balla saboda tana da daci a sa ta a cikin ruwa sai a samu hantiti shi ma gashi nan kamar yanda kuke ganin hoton shi sai a jika su tare da jib da kasan a cikin ruwa yan mintuna kadan sannan sai a rubuta ayatul kursi ba abuwan ba rubutawa za a yi ba za a karanta ayatul kursi sai a tufa a jikin ruwan sannan sai a karanta amanar rasulu ita ma a tufa a cikin ruwan sannan sai a karanta laqad ja'akum ita ma a tufa a cikin ruwan sannan kuma sai a karanta la haula ita ma a tufa a cikin ruwan su hudu kenan idan aka kula to da an tufa waɗannan a cikin ruwan sai a cire wannan itace zuwa lokacin in sun dan ji ko an ji ruwan sun sauya sai a cire iccen da shi wannan hantitin sai a samu wanda ke da rashin lafiyan wato wanda mayan ya kama ko mai yan ta kama sai a bashi ya sha idan ya sha sai a dan rage a shafe masa kai da fuska baki daya to insha Allah ta'ala take yanke da izinin Allah zai tashi ya miƙe wannan sirri yana da ƙarfi sosan gaske sosan gaske ba wai a gidanka ba ko a gidan wani kaji an ce ka irin wannan ta'annati da mai yayi ko mayya zaka jika wanda zaka jika ka bada a sha za kuma a samu biyan bukata da izinin Allah saboda muhimmancin maganin da duba da halin da muke ciki da Allah a daure ayi like kamar yanda aka saba muna gani ana ta kokari wurin like a daure ayi domin sauran yan uwa su amfana saboda muna saki ne domin amfanar kowa da kowa yan uwa musulmai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo insha Allah ta'ala ma'assalam.